Assalamu alaikum masu sauraro. Ina muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada tun kafin zuwan mu duniya. Kuma sannunku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha ta mu mai albarka, inda kuka ji cewa Bola Ahmed Tinubu ya ce yajin aikin da 'yan kwadago ƙoƙarin shafawa gwamnatin baƙin fenti ne ta Bola Ahmed Tinubu. Inda ya ƙara da cewa abin da ya sa 'yan ƙwadago ta tafi wannan yajin aiki kawai don baya ƙasar ne. Masu sauraro, inda wannan ne farkon ziyartar ku cikin wannan tasha mu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun fitattun labaranmu da zarar mun ɗora. Inda ya ƙara da cewa dan dai kawai baya ƙasar ne, amma umarninsa ma ya isa 'yan kwadago su dawo aiki, in kuma ba su dawo ba za a soke ƙungiyar a sake kafa wata. Inda shugaban ƙungiyar kwadagon ya fito yana cewa abin da ya sa aka tafi wannan yajin aiki ba komai bane ba illa duka da aka mai, inda yake cewa ya bibiya wanda suka mai wannan dukan amma har yanzu ba a tsaida 'yan sandan da suka kama shi suka mai duka ba. A cewar mutane, yanda aka zo aka ɗauki shugaban ƙungiyar ƙwadago na NCL zuwa aka ɗauke shi aka ce killace shi za a yi sabida ba shi da cikakken tsaro a inda yake, don a kodayaushe za a iya kawo mai farmaki. Inda 'yan sandan suka ɗauke shi suka tafi da shi, sai mutane kawai suka ga dawowarsa duk an faffasa mai baki. To Bola Ahmed Tinubu ya ce wannan duk bai shafe shi ba, shi dai ƙungiyar ƙwadago yana mata gargaɗi, duk da kotu ta mata faɗa akan wannan